komai muna fata dan wannan kabbarbare da muka yi Allah ka kyautata haduwar mu anan ka baiwa mai girma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar jagorancin wannan kasa kuma ka mai shi jagora ka mai jagoranci to kai tsaye ina ji ban sani ba ko akwai national anthem to jama'a da Allah musamman yan uwa masu farautar labarin ada Allah a samu wuri a samu a zauna a in mun samu nutsuwa za mu fara wannan taro gadangada da Allah jama'a muna roƙon ku musamman waɗanda kuke gaba nan masu ɗaukan hoto social media don Allah ku ja daga baya ku yi amfani da zoom din ku sai ku ɗauki kowa amma waɗanda suke zaune bayan ku ba ku yi musu adalci ba idan kuka yi musu shamaki da waɗanda suka zo don a yi wannan taro a kuma gana da su mai girma wazirin Adamawa dan takara na jam'iyyar PDP na kasa a zaben 2019 wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar manyan baki da suke nan saboda ainihin yadda aka taru kuma aka jira saboda uzuri da muka bawa shugabanmu za mu ci gaba da wannan taro kawai kai tsaye a gurgudan hali muna roƙon gafarar manyan iyaye za mu fara buɗe taron nan da addu'a daga addu'a za a je ne kai tsaye wa ɗan takarar wannan jam'iyya tamu shugaban ƙasa mai jiran gado bi iznillah wazirin Adamawa Atiku Abubakar dai bismillah rahman rahim saniya a gurguje bayan isowar babban bakonmu dan takarar shugabancin ƙasa Najeriya Alhaji Atiku Abubakar GCFR wazirin Adamawa da tawagarsa tawaga mai ƙarfi za mu roƙi babban limamin Tudun Wada kuma babban limamin masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Alhaji Abdulkarim Sheikh Abdulkarim Bindawa Abdulkarim Hashim Bindawa dan ya bude wannan taro da addu'a Salatu wa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan taro da aka fara shi lafiya Allah ya sa kare shi lafiya Allah ya sa ta shi lafiya kuma kuma gira lafiya Allah ba da nasarori al farma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji Allah mana jagora Allah ya gyara mana kasan mu Allah ya gyara mana kasan mu har ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sa mu samu kwanciyar hankali mu samu arziki mai yawa har ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan damuwa da ake ciki Allah ka mana da yin dauke ta har ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا الله الحي القيوم لا تاخذه سنه في ولا نوم وما في صلاه قبل رمضان الذي يشكو عند ابو الله الذي من الله بين ابي ما خلق من عيب وشيء الا ما شاء اسياق في اسماء الله وقدر ما من الدين وهو العلي العظيم وان جعل الله تكا ما جعل الله دوما اسكا جمع الباكي دا الله ما من لافيا ما من دوما لافيا ربنا اتنا في الدنيا سلطان وفي الاخره سلطان وفي الاخره سلطان وفي الاخره سلطان وفي الاخره سلطان muna kira honorable saka dadi anan muna neman shi to alhamdulillah jama'a za a fara wannan taro ka'in da na'in da Allah muna roƙon dukkan wanda yake da waya yana son ya dauki hoto ko yana son ya dauki sauti ko yana son ya yi wata dama wacce take yancin sa ne yayi da Allah yayi la'akari da muhimmancin wannan taro ya sa ta asalin kuma in za a dauki hoton ba sai ka daga kana kare wanda yake zaune ba kuma da Allah a bi abin a hankali muna fata za a yi wannan zama lafiya
Abu na gaba za mu kira ta babban malami ɗaya daga cikin ku daga wazirin Adamawa sirikin shi Dr. Jamil Sadis domin ya zo ya rera mana karatu Al-Qur'ani Sheikh Tafaddal Mashkura At-Takbir Dr. Jamil Sadis ɗaya daga cikin malamai ne masu karantarwa kuma mai girma wazirin Adamawa ya dauki essa ya bashi domin hada alaka da gidan malamai أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد التكبير Dr. Jamil Sadis ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da duk mai kallon kafafen yaɗa labarai na wa'azuzzuka yana kallon sa kuma sirikin mai girma wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Wannan taro da muke gabatarwa a yau ƙungiyoyi kusan uku suka shirya shi ƙarƙashin jagorancin Supreme Council of Sharia ma'ana ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikun wanda ko kana so ko baka so baraka taba raba Sheikh Yusuf Sambar da mai girma waziri ba ya rike amana bayan nan akwai majalisar matasan limamai da malamai ta arewacin Najeriya sannan shugabannin mata masu da'awa nan limamai ne da malamai masu wa'azi a fadin jihar Kaduna waɗanda ake harshen su na isa kuma ake fatan su isar da harshen zuwa ga Allah don neman tallafin sa gare mu zan tafi kai tsaye zuwa ga babban director na campaign organization right honorable Aminu Wazir Tambol mutawallan Sokoto wanda shine zai yi mana jawabin maraba da baki sannan ya gabatar mana da wane ne wazirin Adamawa me waziri ya zo yi me waziri zai yi right honorable barrister Aliyu Aminu wazirin Tambwa
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yawa mayamayan malamai limamai shugabanni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau cikin yardar Ubangiji mai rahama mai jinkai mun zo a wannan gari na Kaduna mai tarihi a jihar Kaduna tare da jagorancin jagoranmu kuma dan takararmu wanda muke nema a wurin Ubangiji ya amince da shi a matsayin shugaban tarayyar Najeriya shekara 2023 in Allah ya yarda. Shine kamar yadda kuka sani Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa. Kun sani wazirin Adamawa yayi ayyuka daban-daban, daga cikin su wanda ya fice shine zaman shi mataimakin shugaban kasa shekara 1999 zuwa 2007 karkashin jagorancin gwamnatin shugaban kasa Obasanjo. Ba fatacce ne ba, sananne ne a wurin ku, dattijo ne kuma mutum ne haziki mai rike alkawari, kuma wanda idan aka yi magana da shi ta zauna. Mai girma wazirin Adamawa, muna neman alfarma a miƙe malaman da ke nan tare da mu, shugabanninmu, su ƙara ganinka, su tantance da cewa lallai kai ne ka zo a nan don ganawa da su. Mai girma wazirin, bismillah. Bayan mai girma waziri akwai mataimakinsa. Mun san halin Najeriya kuma mun san abin da ake cewa Najeriya. Idan za a jagoranci Najeriya, mun sani ya kamata ga adalcin da addinin Musulunci ya koya mana cewa a ɗauko daga kowane ɓangare na al'umma don a gwada cewa za a al'umma adalci. Akan haka ne jam'iyyar mu ta PDP ta ɗauko gwamnan jihar Delta tsohon sanata Distinguished Senator Ifeanyi Arthur Okowa, wanda shi ne mataimakin shugaban kasa. Jam'iyyar tana da shugaba, jagoran jam'iyyar PDP a Najeriya shi ne wani dattijo a matsayin na Fulani, ko san tsakanin Fulani da TV. Dan TV, amma yanzu wannan shi Uban TV ne. Distinguished Senator ya ce ayu. Akwai Bafulatani tare da shi don ya koya mishi aiki. Mataimakin shugaban jam'iyya na ƙasa Ambasada Umar Iliya Damagun. Akwai jagoranmu a cikin wannan tawaga, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Architect Muhammad Namadi Sambu, wanda ya yi gwamna a nan Kaduna. Akwai ɗaya daga cikin jagororinmu wanda ya riƙe gwamnan jihar Kaduna, Distinguished Senator Ahmed Muhammad Makarfi. Haka ma akwai dattijo tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Yusuf Lamido. Akwai tsohon gwamnan jihar Kebbi Senator Muhammad Adamu Aleru. Akwai tsohon gwamnan jihar Niger His Excellency Babangida Aliyu. Akwai tsohon gwamnan jihar Katsina His Excellency Barrister Ibrahim Shehu Shema. Akwai sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Ibrahim Shekarau. Akwai tsohon gwamnan jihar Cross River mai suna Distinguished Senator Liel Emoke.
akwai tsohon gwamnan jihar Kaduna Dallatun Zazzau Kamalan Yaro, akwai tsohon minista na yan sanda Alhaji Adamu Maina Waziri, akwai sanata Abdul Ahmed Ningi shi ma yana tare da mu, akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto kuma tsohon minista Muktar Shehu Shagari, akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mahadi Aliyu Gusau, akwai sanata Abdullahi Idris, akwai sanata Dino Melaye, akwai kuma High Chief Raymond Okwesi. Sannan muna tare da dan takarar gwamnan jihar Kebbi General Aminu Bande da dan takarar gwamnan jihar Kano Alhaji Sadiq Wali, haka kuma dan takarar gwamnan jihar Kaduna wanda yake shine nakun Honorable Isa Ashiru. Akwai karamin mu a ciki amma shugaban matasa ne na jam'iyya, shine Suleiman Muhammad Kadadi. Wannan sune daga cikin jagororin da muka zo da su a wannan tafiya, kuma mai girma waziri ya zo na farko yau ilahirin shugabanni da malamai da ke nan, godiya akan addu'o'in da ake yi da jagorancin da ake yi na ƙasa ta zauna lafiya. Na biyu mu nemi tabaruki a yi mana addu'a na cewa Allah ya ba mu dama a yi zaɓe a cikin wannan ƙasa cikin kwanciyar hankali, kuma Allah ya ba mu nasara a ciki. Na uku zai ji daga bakin wasu daga cikinku bayanai kaɗan na abubuwan da ake so ya sani idan Allah ya biya wannan bukata, ko kuma kafin nan ma mu san abubuwan da ake tafiya da su don a ƙara kulawa da kiyayewa da su. Muna godiya mun ga fuskoki na maye-maye malamai a cikin wannan jiha ta Kaduna. Mun tabbatar kusan duka malamanmu da limamanmu suna a wannan wuri, kuma mun tabbatar idan mun samu haɗin kanku to alhamdulillahi sako zai isa ko'ina na cewa a wannan ƙarni a wannan yanayi a halin da Najeriya take ciki wazirin Adamawa shine maslaha. Muna godiya kwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anan zan buƙaci jagoranmu, babanmu, shugaban ƙasa mai shigowa idan Allah ya yarda, wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya miƙe ya yi nashi jawabi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كوزا أصوراريم دفرقو دي بريم قولي وعلا سبحانه وتعالى دا يقدر ونن سعدوا دا كما ونن زمان نبيو tunda an bani dama in yi jawabi ina so nemi gafara domin rashin zuwa cikin lokaci, ina fata za a yi mani ahuwa. Baya ga haka ba sai na maimaita abinda Najeriya ke ciki ba. Najeriya tana cikin yanayi wanda zan kirga abubuwa guda uku ko hudu haka. Da farko akwai rashin haɗin kai wanda rashin zaman lafiya shi ya kawo mana wannan. Akwai kuma rashin lafiyar da kanta wanda ya fi shafa mu a nan ɓangaren arewa. Rashin zaman lafiya ya kawo mana illoli da yawa wanda kukun sani. Idan babu lafiya ko kuma zaman lafiya, addini mu ma sai mu kasa yi. A bar maganan noma, a bar maganan kasuwanci da waɗansu abubuwa kamar da haka.
akwai rashin samun ci gaba wajen tattalin arzikin kasa, ma'ana muna cikin wani yanayi na talauci wanda ba mu taba gani ba a rayuwarmu. Gaskiya ne. Kuma duka rashin zaman lafiya ne ya kawo mana. To koda muna da gwamnati wanda ta san abinda za ta yi, idan tana da waɗannan abubuwa guda uku ko huɗu da na ambata, ba za ta samu nasara ba sai idan ana roƙon Allah, ana ibada, ana kuma neman mafita daga wajen Allah subhanahu wata'ala. A nan inda kuka fi kowa amfani kenan. Idan dai muna da waɗannan matsaloli, ko da muna da gwamnati wanda ta san abinda za ta yi kuma tana yi din, to ba za a samu walwala daga wajen waɗannan abubuwa ba sai da roƙon Allah. Wannan kuma Allah ya huwace mu. Don haka wannan shine babban dalili na neman zama da ku, domin mu nemi taimakonku wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mu da muke neman shugabanci, idan har Allah ya bamu kuma kun bamu, to kuma ku taya mu da addu'a. Matsalolin nan da muke ciki a Najeriya, Allah ya sauke mana ya warware mana. Wannan a taƙaice shine jawabi da nake so in yi muku, shine roƙon da nake so in yi muku, shine baran da nake so in yi muku. Ga mu nan a gabanku kuma a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kuma fata za mu samu haɗin kan kowa da kowa, maza da mata, matasa da manya, domin mu yi abu guda, mu ɗauki ƙibla guda. Kar mu yadda a raba kawunanmu bisa waɗansu dalilai na son zuci ko na son kai. Ga dalilai na son al'umma, ga dalilai na son addininmu, na son addinin kowa da kowa. Waɗannan su ne ya kamata mu saka a gaba. So Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓi addu'o'inmu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya yaye mana waɗannan duk abubuwan da suke damunmu a ƙasar nan. Muna godiya. Assalamu alaikum.